Yeah. Yeah. Baba, Hake ne. wallahi gaba ɗaya garin nan ba wani iya wuya, yunwa nake ji wallahi. Wallahi to ya zami mun ganin salibin wallahi Allah. Sai wala. Kai, baba. Sai wala. Ah, Ya ita mai awara. Mai awara shan ma. kai da wani zo na. Baba, zo na kai. Ya gana. Ha, gaskiya wannan awara fata sai. Me aure wannan aure zaka gaskiya da daɗi A wallahi. gaskiya ta sai wannan baba ta kai. Kai. Allah ko. Ni yanzu da bona shan abinci tun jiya da asuba. Ah, ba. Allah ba Kai ga ba. kina rana me A ba. wani layin kake nema? Kina rana me da ganin salibin wallahi. Kalan sai Allah. Gaskiya auren ka to za ta bani kuɗi. Wannan na ga mutun ta ayyancin ita duka. Ya. Hawa. Alƙur'an na ɗaya rabu da ci aure mai daɗin wannan. Allah ko. Allah wallahi. Kai. Tun wata kala ba Amma kai, amma gaskiya uwarka ta iya aure wallahi. Ya bi gida gida ne wai. Kai. Ga wannan ne. Allah ya kucin ita ma ba kai. Cap. Kai baba ya lokaci ne. Wallahi ba da Ani ni. wannan wala mata yana kuma kawai makai baba ta yi ta kuma kawai. Kai, tallata ka tafi. Kudin fa. Da waye zai ba kuɗi? Ga mai. Eh? Wallahi na san wancan haka kudai. Wallahi na san Ko yana taso ne kai? Je ka dai. Kai, na dai wallahi zan da halaka. Ba in ga kudi na ciwo shi wallahi. Kada ya bar nuhu. Nan wallahi tallahi kokari nake yin na. Aya. Ya kai. Ga wancan sun ce mun aure ba su ban kudi na ba. Wani mara kunya ne nan? Ba su ga man mu Eh? Wannan mara kunya ne? A zan ta can mu zaune. Mu je. Mu je. Ban waje. Ban waje. Wallahi Ni dai dan girman Allah ka ku. Wallahi ba cinye mai muka ba, canji ne babu muka ce zamu bashi. Amma da Allah yanzu mun samu zamu bashi wallahi. Wallahi zamu bashi. Ko ba kama majaga wallahi. Yi wallahi wallahi magana da ya faɗa gaskiya ne wallahi. Ga ma kuɗin ma yanzu za mu bashi. suna ina kudin. Wallahi ka ga yana ta naira 50 ma fa muka siya wallahi Allah ka ga. Ka ma kuɗin wallahi. Ba su nan. Eh? To kai ina naka? Dalla wani bi ba mu nan. Wallahi kana sane wallahi. Ciro su. Ai ga daga wallahi. Wallahi an ce Ciro na su. yi wala ka ban Wannan ma hukun ma fa gaba ɗaya na ga mun ba. Ciro su. yanzu dan girman Allah kuma za ku Tashi mu. iPhone 3, yeah.